أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kawo mu wannan yammaci na 19 ga watan Shawwal, hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan 4 miladiya shekara ta 2024. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi muna wannan ni'ima. Kada mu manta wasu kwanakin da suka shuɗe muna cikin watan Ramadan. Mun tsayu a watan Ramadana cikin taimakon Allah, muka yi bauta gwargwado yadda muke iyawa, kuma kowa ya ƙara ijtihadi da himma da ƙoƙari gurin ibada. Addu'armu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Inda muka yi daidai Allah ya sanya muna cikin mizani. Abinda muka yi kuma akan kuskure muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi ya gafarta mana. Magabata sun kasance in an yi Ramadan, bayan Ramadan sai sun ɗau wata 6 suna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu abubuwan da suka yi na Ramadan. Mutum idan Allah ya sa ya samu dama ya tsayu ya yi ibada sosai da sosai, baya alfahari da haka ɗin, baya ganin hakan wani abu ne wanda ya kamata ya yi ta tutiya da shi. Abin da yake gani taimako ne na Allah. Dalilin haka sai tsaya kuma ya ta addu'a Allah ya sa abin da ya tsaya ya yi ɗin nan Allah ya karɓa. Shi muna addu'a Allah ya sa abubuwan da muka yi a Ramadan na alkhairi gaba da Allah ya karɓa mana. Kada wani mu ya rudu da wani abin da ya yi a Ramadan, don ba ka yi komai ba. Duk iya ƙoƙarin da ka ɗauka cewa kan ba ka yi ba. Domin daga lokacin da ka ga ai mu Ramadan mun yi kaza har ka fara jin ka fara ta'ajjubi, jin daɗi da kuma wani mamakin kanka na wannan aikin da ka yi, to alama kenan idan ba ka yi hankali ba sai ka yi hasara. To kada Allah ya samu a cikin waɗannan mutane. Allah ya samu daga cikin mutanen da duk iya yawan abin da suka yi suna ganin kamar ba su ba, suna kuma addu'a Allah ya karɓa musu. Allah ya samu daga cikinsu. Allah ya samu dace. Insha Allahu karatu zai zo akan wannan, shin ya kamata mu kasance bayan Ramadan. In Allah ya yarda za a samu lokaci mai zaman kansa a yi irin wannan karatu, ta yanda za mu gane yadda ya kamata tarbiyya ko kuwa yanayinmu ya kasance ba da Ramadan. Allah ya samu dace. Shafi na 89 a wannan littafi da muke karanta mai albarka, littafin Rijalun wa Nisa'un haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kafin mu je hutu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka a taimakonsa muka gama bayani game da babban sahabi wanda malai ji shi a jeri a cikin sahabbai na 5 shine Talhatu bin Ubaidillah, wanda kafin mu je hutu na Ramadan, ma'ana hutu mu rufe littafin mu aje karatun mu takaitu ga alqur'ani da tafsirin alqur'ani a Ramadan, ƙarshen bayanin mu mun yi bayani a shahada da Talhatu dan Ubaidillah yayi.
da kuma zaman da Ali dan Abi Talib yayi yana kuka yana nema masa rahmar Allah subhanahu wataala. Yau kai tsaye zamu shiga a jerin sahabbai na shida wanda malam ya zo da wani abu kaɗan game da rayuwarsa da kuma sanin waye shi, wanda shine Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam ɗa ne ga Awwam. Idan an koma ɓangaren mahaifiyarsa ya ce ga Abdul Muttalib. Idan kuma ce Abdul Muttalib, kada mu manta Abdul Muttalib shine mahaifin Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe amma ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan Az-Zubairu dan uwa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ibnu ammatihi ne. Allah ta'ala ya samu dace. Sau da dawa muna magana cewa daga cikin manyan dalilan da yasa muke karanta wasu abubuwa ko muke karanta ma ya ta'allaki bi sahabatir rasul, abin da ke da alaka da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda akwai waɗanda har yanzu ba su san suwaye wa'annan sahabban ba. Duk wani abin da baka san shi ba baka ganin darajarsa, amma daga lokacin da ka san shi, ka san abu ne mai daraja, sai ka rike wannan abin da darajarsa. Da fata ana fahimta. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai waɗanda suka mai da sahabban Annabi Muhammad gharban, suka zama su ne abin da suka saka gaba. Duk wani nau'i na cin mutunci idan za su yi ga sahabban manzon Allah. Amma lokacin da suke kokarin su ja ka shiga daga cikinsu, ba sa nuna maka cewa suna zagin sahabbai, ba sa nuna maka cewa suna cin mutunci sahabbai, sai bayan ka shiga a hankali za su nuna maka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi Allah subhanahu wa ta'ala da yake inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah shike bada kariya ga waɗanda suke mumunai. Yanzu asirinsu ya fara tonuwa karar, an fahimci cewa abin da suka ce ba sa yi din nan suna yi. Da an yi magana ce kamar ƙarya ne, sharri ake musu, su ba su taba cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bal ma kaunarsu suke. Amma alhamdulillahi rabbil alamin ya fara bayyana, waɗanda suka gani suna gani, wanda ma bai gani ba ma san ma ya gani, amma ya san darajar sahabban. Idan ya san darajar sahabban, ko da gobe wani zai faɗi mummunar magana game da sahabi, zai tsaya saboda kare wannan sahabin. An fahimta? To Allah ta'ala ya samu dace. Az-Zubair ibn al-Awwam, malamai suka ce shine awwalu man salla sayfahu fi sabilillah. Shine farkon mutumin da salla, ina ka ce sallar sayf, ma'anarsa akhrajahu min ghamadihi, ya fadda takobin daga kubinta. Da fata ana fahimta. To shine farkon wanda ya zare takobi domin yayi yaki ta hanyar Allah. Zai baka mamaki, taya aka ce shine farkon wanda ya fadda takobi saboda yaki fi sabilillah, zaka yi mamaki. Kuma yayi fa wannan abin yana karami, bai wuce shekara 12 ba. Bai wuce shekara nawa? 12 a rayuwarsa ba, ya ciro takobi domin kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kare salla sayfahu fi sabilillah. Fahime? Sai ma ce man huwa, to wannan sahabin wane ne shi? Da farko ka san shi. Huwa Az-Zubair ibn al-Awwam bin Khuwailid, hawariyu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace idan baka san shi ba, shine Az-Zubairu dan Awwam, Awwamu kuma dan Khuwailid. Shi Az-Zubairu ana ce musu hawari Rasulillah. Idan wannan kalma ta al-hawari, ma'anarta idan aka danganta hawari
ga annabi shine sahib wa nasir wa muayyid, aboki, mataimaki, mai karfafawa ga wani annabi ana ce mishi me hawari. Annabi Isa yana nashi hawariyun. Ana fahimta? Allah ta'ala muna bayani game da hawariyuna Isa alaihi salatu wassalam, ka karanta suratul Saff tun kusan ayan ƙarshe. Ya alladhina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Naga al hawariyun. Haka ma idan kai can cikin suratu Ali Imran, Allah ya magana game da hawariyuna Isa alaihi salatu wassalam. Fahimtum? Da wasu gurare daban-daban da Allah ya magana akan su. Duk wani annabi yana da wanda yake daukan wannan shine hawariyinsa, ay sahibuhu wa nasiruhu wa muayyiduhu. To shi wannan sahabin Az-Zubair ibn al-Awwam ana ce mishi hawariyyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ibn ammatihi, kuma ɗaga ammar manzan Allah, guggunsa kenan, ‘yar uwan mahaifinsa, wadda ake ce mata Safiyatu binta Abdullah, Safiya binta Abdul Muttalib, Safiya ‘yar Abdul Muttalib, wa ahadul asharati al-mashhudi lahum bil janna, yana ɗaya daga cikin mutum guda 10 waɗanda manzan Allah ya musu shaida cewa su ‘yan aljanna ne tun a duniya, shi Az-Zubair bin al-Awwam. Kaga anan sai ka fara kirga al-asharatu al-mubashsharuna bil janna. Muna da Abubakar shine farko, babu yanda za a yi a rubuta littafi a yi magana akan sahabbai ba a fara da Abubakar ba. Wannan ka'ida ne. Wannan sawa'un marubucin littafin yantasibu ila ahli sunnati wal jama'a ko yantasib ila ayi tariqatin min at-tara'iq. Idan imami shi na danganta kasa zuwa ga ahli sunna ne, ko yana danganta kasa ga wata ɗarika daga cikin ɗarikun da muke da su, in zai rubuta littafi game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farkon wanda zai ambata shine wa Abubakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, saboda babu wani irinsa. In ka cire annabawa, dukkanin sahabban, duk wani annabi da ya gabata da shi da sahabbansa, a zo a hada da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kai yanzu idan ka cire annabawan in saura sahabbansu ko, to babu mutum irin Abubakar as-Siddiq, babu mai matsayinsa. Isa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya tashi magana game da Abubakar, yace wallahi law wuzina, da za a auna imanin wannan al'umma banda manzon Allah daga ciki, to al'umman gaba ɗaya a zo a auna imanin su da na Abubakar, idan a ɗauko imanin Abubakar fi kaffa a ɓangare ɗaya, ragowan al'umman kuma a saka imanin su a kaffa guda ɗaya, sai imanin Abubakar ya rinjaye dukkanin imanin gaba ɗaya. Shi babu yanda za ka taɓa yi ka rubuta littafinka wadda ka magana akan sahabai sai ka fara da Abubakar ne Siddiq. Yasa ga shine mutum na farko da ma ne fara da shi, kaga shine kuma na farkon da manzon Allah masa bishara da aljanna. Sai aka zo Umar, aka zo Usman, aka zo Ali, aka zo Talha, mutum nawa kenan? 5. Yau mun zo kan Az-Zubair bin al-Awwam, shine na shida daga cikin waɗanda manzon Allah musu bishara da aljanna. Kana rubutawa kana kiyayewa, kafin mu gama ka haddace su wane ne waɗanda ka bishara da aljanna. Awwalu man salla sayfahu fi sabilillah, farkon wanda ya fara fadda takobinsa domin yaƙi kariya, ya bada kariya ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Abdullah, ana ce mishi Abu Abdullahi, alkuniya ɗinsa kenan, baban Abdullahi radiyallahu anhu. Aslama ala yadi Siddiq radiyallahu anhu. Subhanallah. Ku ji daga cikin miza wanda Abubakar Siddiq yake da shi, manya-manyan sahabbai da yawa hannunsa suka musulunta. 'Yan uwan Abubakar Siddiq ne, Abubakar Siddiq, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, 'yan uwan Abubakar Siddiq ne. Abubakar Siddiq manya-manyan sahabbai da yawa hannunsa suka musulunta.
kalla idan Allah ta'ala yana nufin ka da rahmarsa sai Allah ya baka wata miza wadda babu wanda ke da wannan bayan ya musulunta, domin saboda ai lokacin da manzon Allah ya zo Allah ya aiko shi a matsayin manzo dan aikin Allah annabin Allah daga cikin mutanen duniya gaba daya baligai banda matarsa wadda take tare da shi a gida Khadija a mazan duniya farkon wanda ya yi imani da manzon Allah shine Abubakar kuma ta dalilin Abubakar manya-manyan sahabbai sun karbi musulunci to wannan Az-Zubair ibn al-Awwam ya musulunta ne ta hannun Abubakar ne Siddiq to ya kai wanda ke suka game da Abubakar ka yadda da hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake cewa li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am shin wannan maganar manzon Allah ce ko maganar sa bace magana ce kuma tabbatacciyar magana ta fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka zamo sanadiyar mutum guda daya ya karbi shiriya ya zama mutumin kirki ya zama musulmi yayi aiki da abinda musulunci ke so manzo Allah ce shine mafi alkhairi a gare ka da duk wani abin da za a tattara maka duniya duk iya yawan abin da za a tattara maka wannan humurun ni'am a wancan lokacin idan mutum na da irin wannan raƙuma din nan wannan raƙuman nan manya jajaye masu fito ya tara duk dukiyar da ake bukata manzo ce da za a tattara maka irin su misali guda 100 wallahi Allah ya sa mutum ɗaya musulunta ta dalilin kai sun fi su zama wa alkhairi kamar a ce maka kenan kamar misali da muka bada da safi muna karatu akan wanda yake sahiri mai sihiri idan mutum yana sihiri ai akwai wani abin da yake iya samu a duniya ko a bashi wancan a bashi gida a bashi kaza dan saboda yana buga ƙasa sai Allah ya ce walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair da dai a ce wanda yake sihiri yayi imani sa'annan kuma ya ji tsoron Allah ya kare kansa daga fadawa daga abinda Allah ta'ala bai so da ladar da Allah ya tana masa yafi alkhairi da duk abinda za a bashi a duniya lokacin da Karuna ya fito yake tafiya yana takama yana ganin cewa ya isa gashi ya tara dukiya waɗanda duniya ce a gaban su suka ce ya laita lana mithla ma utiya Karuna ko suka ce innahu ladhu hadhin azim yace ina ma da muna da irin abin nan da aka baiwa Karuna saboda Karuna ya samu rabo ga dukiya da Allah yake bada alama da ko yake nuna mana yawan dukiyan Karuna Allah ce inna Karuna kana min qaumi Musa ya ce mi fa baga alaihi ta ce wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ul quwwa taskar arzikin Karuna sai an samu matasa zarata masu ƙarfi kusan 40 su suke ɗauko akwatin abin nan a ƴaƴan makullin da ake bude wannan gurin ka san ba karamin dukiya bane amma duk da haka Allah ce makaruna awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-qurun man hum ashaddu minhu quwwa wa aktharu jama'a shin Karuna bai san kafin shi Allah ya halaka waɗanda suka fi shi karfi da yawan tara dukiya ba kaga shi akwai waɗanda suka fi Karuna kuɗi kenan amma yanzu mu duba mahallin shahida abin da muke son mu je kai sai Allah ce wa qala alladhina utul ilma waɗanda an ka baiwa imani da ilimi me suka ce wailakum thawabullahi khairun liman amana ladan da Allah ya tara zai bada yafi alkhairi ga wanda ya imani kuma yi abinda Allah ta'ala yake so wa ma yulqaha illa as-sabiruna ba kowa ke san ba sai masu haƙuri
nan abin da nake son mu ɗauko mu zo mu hada da karatu mu ana shine duk abin da mutum ya tara duniya in ya samu abin da ke gurin Allah shine mafi alkhairi da duk abin da aka tara. Sai manzon Allah ya ce da mutum ɗaya ya musulunta ta sanadiyarka ya fi zamo maka alkhairi da a tattara maka raƙuma jajaye guda 100. To Abubakar Siddiq ba mutum ɗaya ba, wannan babban sahabin aslama ala yadi Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Dan Allah, shin alƙawarin Allah yana tashi? Shin manzon Allah zai faɗi abin da ba shi ba? Alhali Allah ya ce ya kare harshen manzon Allah da faɗan abin da ba shi ba? Antum ma'i? Idan Az-Zubair ibn al-Awwam aslama ala yadi Abi Bakr as-Siddiq. Ya musulunta ne a hannun Abubakar Siddiq, karbi kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan babban rabo ne. Wa kana islamuhu ba'da islami Abi Bakr. Musuluncin Az-Zubair ibn al-Awwam ya zo ne bayan musuluntan Abubakar Siddiq. Kana rabi'an aw khamisa. Mukalli shi kuma Az-Zubair ibn al-Awwam daga cikin falalar da yake da ita shine mutum na 4 ko na 5 daga cikin waɗanda suka musulunta suka shiga musulunci sune as-sabiquna al-awwaluna. Ko akwai ne riga su? As-sabiquna al-awwal, Allah ce was-sabiquna as-sabiquna ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im sullatum min al-awwal qalilan min al-akhirin. Kaga ana maganan as-sabiquna al-awwalun. Az-Zubair ibn al-Awwam ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwalun, shine mutum na 4 ko na 5 daga cikin waɗanda suka gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana kathirul infaq fi sabilillahi ta'ala, ya kasance mai yawan ciyarwa ne ta hanyar Allah. Dukiyarsa ana ci da dukiyarsa ne ta ci gaban addinin Allah, ba haka kada yake ci da dukiyarsa ta hanyar banza ba. Ka san idan kana son ka san mutum shin wannan ya yake, ka kalla ina yake zuba dukiyarsa. Mun san akwai waɗanda za su zo a ce ana neman taimako a yi aikin Allah ba sa iya cirewa su bada, amma da taimako na aikin banza rige-rige ma suke wurin taimakawa. Allah ya magana a kansu, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Allah shi fasa yunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Zaga cewa masu butulcewa ni'mar Allah subhanahu wataala su suna ci da dukiyarsu ne domin su ga cewa an katange mutane shiga addinin Allah. Allah ce za su ci da wannan dukiyar thumma takunu alaihim hasra, sa'annan ƙarshe abin ya kasance musu baƙin ciki. Thumma yughlabuna, kuma ƙarshe a rinjaye su. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Amma masu imani ko ina suke ciyar da dukiyarsu? Mumunai, Allah ce alif lam mim zalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Tace alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da su ake, da mumunai ake. Ai Allah ambace cewa su ne almuttaquna ko? To man humul muttaqun? Ay humul ladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna sallah kuma abinda aka azarta su suna ciyarwa. To wannan Az-Zubair ibn al-Awwam mala yace wa kana kathirul infaq fi sabilillah, mai yawan ciyarwa ne ta hanyar Allah subhanahu wataala. Ana fahimta? Wannan wani abu ne kaɗan daga san wane ne shi. Yanzu ko ba komai in dai ka rike wannan gabar, ka san Az-Zubair bin Awwam yana daga cikin as-sabiquna waɗanda suka shiga musulunci, kuma ka san dangantakansa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kuma ka san a cikin ɗabi'unsa mai yawan ciyarwa ne saboda ci gaban addinin Allah. Fadailuhu, yanzu wani abu daga cikin falalarsa, dan ba za a ga maka falalarsa gabaki ɗaya ba, sai dai wani abu kaɗan daga ciki. Sai malai kawo abu ɗaya guda biyu waɗanda sun ishe ka wannan falalar, wanda kai idan ka kalla baka da wannan falalar ko ba za ka taba samu ba. Akwai wata falalar da
sahabbai suke da waɗanda har abada duk wanda ya biyo bayan sahabbai bai da wani. Kana kiran kanka mumuni ko kana addu'a Allah sa ka shiga daga cikin mumunai idan ana kiran mumunai. To duk yanda kai akwai ya ayyuhal ladina amanu a cikin alqur'ani wanda kai baka daga ciki. Su ake ciki sahabbai waɗanda ke tare da manzo Allah su ne a ciki, kai dai a yau ka dai karanta ya ayyuhal ladina amanu kai baka daga ciki. Su a wani lokacin su kadai Allah ya keɓe magana da su, kai baka daga ciki. Shin kana daga cikin wannan falalar ko wannan kadai aka barka da shi? Ka san sabai sun fi karfinka. Da fatan muna fahimta. Allah ta'ala ya samu dace. عن الزبير قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي. زبير da kansa yake bada labari yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riko da hannunsa, ya rike hannunsa haka. Fa qala, sai annabi yace li kulli nabiyyin hawari. Duk wani annabi yana da hawari. Mu magana hawari ko? Al hawari huwa an-nasir, sahib, mu'ayyid li kulli nabi. Annabi ce duk wani annabi yana da hawari, yana da mai taimako, yana da masu karfafa shi. Da fatan muna fahimta. Sai ce wa hawariyi az-Zubair, wanda yake ni hawari nawa shine az-Zubair wa ibn ammati, kuma ɗani ga gogona, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah yanzu ka tsaya, annabi ce duk wani annabi yana da hawari, sai ce a al'umman nan wanda yake hawariyu nasa shine az-Zubair. Mu aje wannan kadai a matsayin falalan da Zubairu ke da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaya min wane ne wanda zai iya hada kansa da Zubairu a yau? Da Allah faɗa mu. Da akwai? To dan Allah, wanda kasancewa duk abin da kai ba za ka taba samunsa ba, ba za ka taba zamowa daidai da shi ba, za ka zage shi? To duk inda ka faɗi mummunan magana kansa hasada ce. Ana fahimta? Imai kasance kana hasadansa ko ƙiyayya tunda baka san sa, baka san a ce shi ya samu wannan matsayin. To shi idan kaga mutum ya zagi Abubakar ne Siddiq, ko ya zagi Umar ko Usman, ko ya zagi abin nan Talha, ko ya zagi Az-Zubair dan Awwam, to ka tabbatar da cewa ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Imma hassada, in hassada ce to mummunar abace, manzon Allah sai ce iyyakum wal hasad fa innal hasada ta'kulu as-sayyi'at ko ya'kulu as-sayyi'at kama ta'kulu an-nar al-hatab. Ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ine muku kashedi, ku kalli ku duba kanku da kyau da abin da ake cewa hassada, saboda ita hassada tana cinye da abin nan kyawawan ayyuka, kamar yanda ka san kututture na aka sanya masa wuta yake, yanda wuta ke cinye kututture gaba daya, to haka hassada kuma take cinye aikin alkhairi. Da fata muna fahimta. To kaga idan hassada ce, to wannan kuma hassada ma mummunar hassada ce, mutum zai tashi bi da aikin lada ko daya. In ko ba hassada bace ba, mece ce? Kiyayya. Kuma mumuni baya kin dan uwansa mumuni. Idan kaga duk mai kin mumuni, dama shi ma ba mumuni bane. Da fatan muna fahimta. Sai mu dauko waɗanda suke zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ba su ɗaya daga cikin waɗannan, imma mu ce mahassada ne su, ko mu ce a'a kiyayya suke wa sahabbai saboda matsayin da Allah subhanahu wataala ya ba su. Kuma wannan matsayin ba haka kadai suka same shi ba, sun samu matsayin ne da aiki. Amilu, sun yi aiki ne, sun hasalu ala hadhihi darajat, san suka samu wannan darajar da Allah ta'ala ya basu, ba haka kadai ba. Sa'annan kaddara ma haka kadai ne,
mutum ya zauna da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, ai zama da manzon Allah ma kadai babban daraja ne da matsayi, ba kowa ke san me zama da annabi Muhammad ba. Yasa ɗaya daga cikin sabon manzo Allah yake cewa Allah ya kalli zukatan bayi gabaki ɗaya sai ya ga cewa babu zuciya irin zuciyar manzon Allah, sai ya mai da shi shine wanda yafi kowa a cikin halittunsa. Babu kaman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da akwai wallahi babu. Kuma manzon Allah da kansa yake faɗa yace ana sayyidu bani ayyabana au kama ana sayyidu waladi adam, yace shine shugaban ƴaƴan annabi adam, yace la fakhar, ba alfahari yake yi ba, kuma gaskiya ne. Yace sa'annan sai Allah ya kalli zukatan halittunsa bayi, sai zaɓo manzon Allah abokan zama, yaga cewa babu zukata irin na sahabban da ya bashi din sai ya basu, sai ce ku zauna da manzon Allah. Kaga zama mutum ya kasance abokin manzon Allah ma wannan wani matsayi ne ba kowa ke samu ba. Wala Allah da yanzu kace kai ina ma da ina daga cikin sahabban manzon Allah ko? To Allah bai ga zuciyarka ka kai wannan gurin, sai Allah ya ce ka zauna nan, ka zo cikin ƙarshe din nan. Na'am. Amma ka gode wa Allah kana son manzon Allah. Wani ke cewa manzon Allah ya ce ya Rasulullah ar-rajulu ko al-mar'u yuhibbul qauma wa lamma yalhaq bihim. Yace mutum ne yana son mutane amma bai samu haduwa da su ba, sai manzon ce al-mar'u ma'a man ahabba. Duk wani mutum yana tare da wanda yake so. Kana son manzon Allah? To kana tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shaida muna kaunar manzon Allah. Allah muna son manzon Allah. Dalilin ƙaunanmu da manzon Allah yasa inda manzon Allah ya aje mu muke zama nan, inda ce kada mu ce ba ma zuwa wannan gurin. Ƙaunar manzon Allah ba bege bane mutum zai zana wai ana mamin bege wani karanta ba, ana karanta baiti cika ne bege ba, wannan ne ƙaunar manzon Allah ba. Aiki ne. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya dora mu akan daidai. Kaga idan muka tsaya a wannan kadai, wannan falalar kadai ta isa mu tabbatar da cewa Zubair bin al-Awwam mutum ne wanda ya kamata a jinjina masa. Ba za mu iya kama kafarsa ba, ba za mu iya samunsa ba, ya muna nisa, saboda hawariyi ne nawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. An Urwa anna Aisha radhiyallahu anha qalat lahu ya ibn ukhti kana abuka yani az-Zubair wa Aba Bakr yani abuha yani abaha min alladhina istajabu lillahi warrasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Urwa ibn Zubair, Urwa ɗane ga Zubair, shike ba mu labari yace Aisha matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ta ce masa ya ibn ukhti, tace ya kai dan yar uwata, kana abuka, yace babanka ya kasance, waye baban shi? Az-Zubair. Sai ta ce wa Ababakar, waye Abubakar din nan? Mahaifinta. Tace ka gansu din nan suna daga cikin alladhina stajabu lillahi, waɗanda suka amsa kiran Allah, war rasuli suka amsa kiran manzon Allah, min ba'di ma asabahumul qarh, bayan sun hadu da mummunan abu ga raunuka a jikinsu, amma suka koma amsa kiran Allah. Wannan kuma yaushe ne? Dama a cikin suratu Al-Anfal ana cewa ya alladhina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. An tafi ghazwatu Uhud, yaki na biyu a musulunci. Wanda ya san abin da ya faru a ghazwatu Uhud, mun yi bayani a ghazwatu Uhud lokacin da muke karanta suratu ماذا قال آل عمران. Abubuwa da dama sun faru. Allah ya wa mu'minai alƙawarin cewa su ne da galaba, kuma Allah in yi alƙawari la yukhlifu Allah wa'ada, Allah baya saba alƙawarinsa. Allah ya cika musu alƙawarinsa, suka ci galaba, amma sai suka saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama Allah ta'ala ya faɗa mana, ka duba can ƙarshen suratul Furqan,
an-nur ko Allah ta laga ya kira mu ne ce musu duk wanda ke saurare idan kai mu'min ka ji abin da Allah ta yake faɗa yace falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi waɗanda suke sabawa umarnin annabi Muhammad su ji tsoro an tusibahum fitnatun cewa fitina tana iya samun su to mumunai nan sai wasu waɗanda Allah ya ce manzo Allah ce ku tsaya guri kaza ko da mun ci galaba ko an ci galaba akan mu kada ku sauko sun ga mumunai sun ci galaba sai suka sauko yanzu sai aka dawo kansu Allah ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu id tahsunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna yace minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum gaban kenan kun ci galabar amma tunda kun saba daga cikin ku akwai wanda suke son duniya tunda sun ga duniyar kawai aje a kwashe amma kada wace ai gashi Allah ce wala qad afa Allah ya yafi to dan saboda kada ka samu ta cewa sai Allah ya ga maka sai ya ce wala qad afa Allahu ankum hakika Allah ta'ala ya yafe muku to lokacin da aka ci gala aka dawo aka ta sassaran mumunai ga jikinsu nan wannan kaga wani an balle mai nan wani an kan mai sara anan wani ga sara daban-daban a jikinsa an ci galaba a kansu suka hau sama har kafirai suke ta faɗin munanan maganganu karshe bayan kafirai sun wuce sai mumunai suka wuce ana tafiya waɗanda ake ɗaukowa da wanda ke tafiya a karkace kowa dai aka shigo Madina ana shiga Madina ke da wuya kafirai bayan sun juya za su tafi suka ce kama to me yasa ba muka juya ba mun karya su ba mun raunata su ba me zai hana mu je mu gama da su sau ɗaya ma kawai ma abin da zai faru shi ke kasance ba su ba labarin su an shafe su a abin nan mumunai kuma sun dawo gida cikin wannan raunin sai maza ce kaman ku shirya ga babban yaƙi ana fahimta ya ce kafarai suna can sun juyo suna dawo yanzu ku juya za mu kuma koma mu sake tinkaran sai mu yaƙe su ga yamin lokacin nan idan kai ne ya za ka ji Allah fa ya kalli imanin ka kai ka kalli imanin ka a yanzu ka fadi tsakaninka da Allah yanzu aikin nan ake yi wanda me suna wannan abin nan rock din da ake hawa da su sai da za a ce kamar ka daga sai ka fadi kafan ka dan abin nan kadan dan ce dawo a dora maka zaka je haba ba ku da tausayi yanzu nan fa na dan gurjewa fa kai fa to ku kalli imanin su sai sai ce Allah ya kalli zakata mai san ba ma iyawa sai ka mu karshen nan da fana na fahimta ka ji imani sai manzo Allah ce a juya kawai sai zaka cewa mutum ga rauni jikin sa yana tafiya a dudduke ya saki daukan takobin sa ya juya zai saki tinkaran kafirai shine wanda Allah suka dai alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh sune waɗanda sun ka amsa kiran Allah sun ka amsa kiran manzo Allah bayan raunuka sun yawa a jikin su sun ka amsa sai ta ce kaga mahaifinka yana daga cikin wa'annan mutanen ce ni ma mahaifina ma na ciki shine Abubakar Siddiq ai babu yanda zaka fadi alkhairi ka shiga ka fita baka samu Abubakar ciki ba ba zai yiwu bane ba ka fadi alkhairi ka shiga a ce wani yayi sai kafin ka ji an ce wani na biyu din sai ka ga na farko shine Abubakar Siddiq Allah ta'ala ya samu dace to mu kalla wannan matsayin da mutumin da yana ji ga rayuwarsa ga jini na zuba jikinsa ga rauni a jikinsa aka ce fito yanzu nan za a koma ya ce gashi ya fito dan Allah wanda ya wannan yau ka samu addini kyauta ka ce Allahu akbar asbayin farko zaka fito kana kiran sallah babu wanda zai hana ka ko ba haka bane ba Ramadan za mu fito mu kunna lasfikokin muna qira'a wata qira'a kama ka sa gani qira'a ce ko abin nan ana da yi an hana mu hankalinka kwanci a natse
suwa suka yi kafin yau din ka je wancan zamanin sallah ma a ɓoye ake, ba ka san a san kana sallah. Da haka aka ta yi fa, aka tarfa mu musulmai a garin Madina, kai dai ka ce an gama cinye su gabaki ɗaya, amma Allah ya cire musu tsoro, suka ce alƙawarin Allah ne, Allah bai saba alƙawarinsa. Yau ka samu addini kana cikin sauki ka ce kai babu wanda zaka ce mutunci sai su. Ina fadan wannan zan sake maimaita wannan magana da Allah jama'a, ina son ku taya ni, kowa ya je zana cikakken tunani min bayani akan wannan. Idan ka je ka samu Bayahude ka ce a duniya gaba da suwaye mutane kirkiwa, zai ce maka, zai ce sahabban annabi Musa, waɗanda suka zauna da annabi Musa ce su suka fi kowa daraja saboda sun zauna da annabi. Ba haka Bayahude je faɗi ba? To ka samu Banasari ka ce suwaye mutanen kirkiwa, zai ce wanda suka zauna da annabi Isa. Ana fahimta? Haka ma kai ma yanzu kai a matsayinka na musulmi na gaske, in an ce maka suwa suka fi, wa zaka ce? Sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma je ka tambayi dan Shi'a, ar-rawafid, mun dawo ko wa in autum udna, je ka tambayi dan Shi'a suwaye mutanen banza a duniya gabaki daya, wa zai ce? Sahabban. Dan Allah, tsakani da Allah, tsakaninka da Allah, anya ko musulmi ne? Musulmi ne? In dai musulmi ne ya san wanda ya zana da manzon Allah shine mafi alkhairi a rayuwa. Yau su ake suka ga Annabi Muhammad, Yahudu ne da Nasara ko? To inda zaka san akwai alliance, akwai maja, akwai haɗin kai tsakanin Shi'a da wa'annan kenan. Don su ko manzon Allah ba sa ganin sa da daraja bare sahabbansa ko? To shi dan Shi'a da yake ya san in ya riga fara kan manzon Allah tun tashin farko za san ba a sai zame sai je yake zagi yake take sahabban Annabi Muhammad sallama, wai ya ce muku su mutanen banza ne. Mu kalla, wanda ya zauna da manzon Allah shine mutumin banza, yayi yaki har yau ka samu wannan addini cikin sauki shine mutum maza, sai kai da ka zo karshe ake baka humusi na ƙarya kana ci, kace kai ne mutumin kirki. Kai dan Allah jama'a, hankali zai dau wannan magana? Da Allah ta'ala ya tashi yake ma san ya raba mutum, ya raba mu kashi uku ko kashin da Allah ta'ala yi, je ka duba farkon suratul waqi'a. إذا وقعت الواقعة سلت ليس لوقعتها كاذبة، سيتي لوكة خافضة رافعة، إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال فكانت هباء، وكنتم أزواجا سيتي فأصحاب الميمنة، سيتي ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة، سيتي ما أصحاب المشأمة، سيتي نوكسون مي والسابقون السابقون. mukallafun da Allah ya tashi magana kan as-sabiqun as-sabiqun, yace ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im, yace sullatun min al-awwalin. Da yawa daga cikin su mutanen farko su as-sabiqun as-sabiqun din da yawa a mutanen farko suke, yace wa qalilun in kadan ake samu a mutanen ƙarshe. To sai as-sabiqun as-sabiqun, ka koma cikin suratu at-tauba, Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Dan Allah suwaye? Na'am? Su Khumaini ne? Su Kashani ne? Ni'matullahi al-Jazairi? Jama'a ko mu abin nan. Min al-muhajirina, sai kai su kake suka. Yasa da aka ma zo ƙarshen suran ma sai Allah kuma raba kashi uku. Farkon suran kashi nawa? Uku. Ƙarshen suran ma kashi nawa? Uku. Ta ce fa amma in kana minal muqarrabina humus sabiquna sabiqun, sai ce farauhun wa raihanun
wa jannatu na'im kuna ka zo ashabul yamin ba haka bane ba to man humul muqarrabun din ashabu rasulillahi kai kokari ma ko zaka samu daga cikin ashabul yamin din mana kai nan din ma baka da tabbacin ka samu kuma ka koma can kana sukan sama da fatan muna fahimta sai abinda muke son mu sani waɗannan sahabban kullu yana fara sahabban annabi Muhammad wallahi alazim idan ba za mu yaba musu ba to mu yi shiru akan su bare kuma yaban su ya zamo dole in ka rubuta kace Az-Zubair ibn Awwam kace radiyallahu anhu saboda shi kai tsaye Allah ya yarda da shi haka Allah ta'ala ya faɗi duk wani sahabi yardajin Allah ne duk wani sahabi ka koma cikin suratul fath lokacin da suka yi mubaya'a mutum 1400 duk sahaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama gaba da Allah ce laqad radiyallahu radiya wani fi'ili ne masana nahu madi ne ko hakika Allah ya yarda cewa bai ce zai da nan gaba fa ce ya riga ya gama yarda da su kai jama'a laqad radiyallahu 'anil mu'minina ko idh yubay'unaka tahta ash-shajara Allah ya gama yarda da su sai kuma muka ce kamar a'a Allah ya ce radiya anhum sai kuma ka ce la'ana yanzu naka za mu ɗauka ko na Allah shi sa nake faɗa muku wa'annan mutanen asalin abin idan ka ɗauko hasara da ƙiyayya akwai alamu cewa addininmu ba ɗaya ba ne addininmu ba ɗaya ba ne mu muna addinin musulunci su kuma suna addinin shi'a ba mu ba shi'a ba mu ba addinin arrawafid innama addinin musulunci muke yi saboda inna dina inda Allahi al-islam wallahu ta'ala alam Allah shine mafi sani idan zamu dauko bayani suna da yawa isa zamu tsaya a wannan gabar idan mun zo sai mu tashi daga yawan yanda yake daukan za a cutar da shi a addinin Allah ma amma yana haƙuri ya cije ya matse ya riko da abun haka duk yanda abun ya zo masa insha Allah wannan zamu tsayar da karatun mu inda muka yi daidai Allah ya bamu lada ya sa mu cikin mizani inda kuma na kuskure ko tuntuɓin harshe ina fatan Allah ya gafarta mini ya gafarta mana gaba ɗaya muna da bukatun alkhairi tsakanin da Allah ta'ala ya biya mana Ramadan muka fita ba da juma'a ba Allah ta'ala ya karba mana abin da muka aikata a Ramadan yinda muka tsayi Ramadan gurin ibada Allah ya ba mu ikon tsayuwa bayan Ramadan ina gurin ibada bayan nan kuma ina tuna mana abu na ƙarshe kada a manta waɗanda suka samu jinkiri gurin sittu Shawwal ayi kokari lokaci na tafiya yau wata na kwana 19 kaga daga gobe 20 zai kasance saura kwana 9 ko kwana 10 haka ne to sai mutum yayi kokarin ya ga cewa ya azumci wannan azumin nan guda 6 kafin a ce wannan kwanakin nan 10 sun fita dan manzo Allah cewa duk wanda ya azumci Ramadana bayan Ramadana ya bi da azumi 6 a wannan watan zai kasance masa kamar ya azumci shekarar ne gabaki daya Allah ya ba mu iko wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh